Abu na ɗaya wanda ba shi da na biyu a duniya da lahira Allah ne. Abu na biyu kuwa wanda babu na ukunsa a duniya da lahira mace da namiji. Jinsin mace da namiji a kowane halitta da ke sararin duniya akwai mace akwai namiji. Kai har ma da aljanu akwai mace akwai namiji. Dabbobi da kwari da tsuntsaye akwai namiji akwai mace. Ƙasa da duwatsu akwai namiji akwai mace. Tsirrai, itatuwa da sauransu duk akwai namiji akwai mace. Abu na uku kuwa wanda babu na hudu a duniya da lahira, za a haife ka za ka ga duniya, za ka mutu za ka ga lahira, za a tashe ka za ka ga tashin alkiyama. Abu uku ne. Abu na hudu wanda babu na biyar a duniya da lahira, gabas, kudu, arewa da yamma. Menene abu na biyar wanda babu na shida a duniya da lahira? Don Allah mu haɗa a comment section.